Duniyar labarai. Wata mata ta shaƙe mijinta har lahira akan wani saɓani da bai taka kara ya karya ba. Rundunar 'yan sandan jihar Abia ta cafke wata mata Mrs. Rose Uwaga bisa zarginta da shaƙe mijinta ɗan shekara 83 mai suna Alhaji Isa Uwaga a Umuahia, babban birnin jihar. Kakakin rundunar 'yan sanda ta jihar Geoffrey Obannaya, wanda ya tabbatar da afkuwar lamarin a ranar Laraba, ya ce ɗaya daga cikin 'ya'yan marigayin, Ebebuchi ne, ya kai wa 'yan sanda rahoton lamarin a rana ta 2 ga watan Yuli. Ya ce an miƙa binciken zuwa sashen binciken manyan laifuka na 'yan sanda domin zurfafa bincike, inda ya ƙara gawar mamacin tana ɗakin ajiye gawa na asibiti, inda ake sa ran gudanar da bincike a kanta domin sanin ainihin abin da ya kashe mutumin. Kamfanin dillancin labarai ya gano cewa ma'auratan sun samu saɓani ne har ya kai su ga dambacewa a gidansu. A yayin faɗan, mutumin ya ɗauko adda domin ya firgita matar, amma sai ta fi ƙarfinsa ta murɗe hannunsa, addar ta faɗi. Da yake matar na da girman jiki, sai ta danne shi ta shaƙe shi har ya mutu, a cewar wani mazaunin unguwar da ya nemi a sakaye sunansa. Nabila Khamis, a jihar Zamfaran Najeriya. Duniyar labarai.